horin nan don Allah don Annabi duk wanda yazo gurin ya mai da hankali in ya je gida dai wa'insu kamar inda aka kira ma koya mana aiki koya ma wa'insu sannan kuma dan ya koya masa ta rubenta da su su tsaya su yi aiki su rike kansu din yanzu aiki ya tashi yanzu karshen duniya ba ta aikin gwamnati suke dogaro ba sai dai su kwaso ƴan wasu kasancen su zo su yi masa aiki to din saboda haka mu daure don Allah don Annabi mu rike aikin nan da muhimmanci mu rike aikin nan da muhimmanci kuma dan POP tunda mun kire dinmu daya dan electrical dan duk wanda ya samu aiki zai ci to ranka ina da masu aiki kaza wanda mallam Garba ya koya musu ni ma zan kira su zo su ma su yi maka wannan aiki din saboda haka ina ba ƴan uwanmu shawara mu hada kanmu mu tare mu hada kanmu don Allah don Annabi mu yi abin da ya kamata kar mu tashi a wajen nan ka tashi a ce ka zo ka sa tires ka kasa sawa don Allah don Annabi mu mai da hankali mu koyi sa tires din nan kamar inda kowa din ne ya tabbatar cewa ya zo hannun shi ya zo nan kuma ya iya to don Allah don Annabi a mai da hankali a je a nemi aiki duk inda aikin ne yake ka je ka nema ko da mutum ka ce mishi ko kyauta ne ka yi mishi dun dai ya gani in ya gama ka ce to daga mallam Garba mallam Garba ne nuna mana wannan aiki in ka ga zaka yi kuma nema na a gaba sai ka neme wannan nayi ne domin in nuna ma duniya cewa abinda mallam Garba ya koya mun na iya shi first of all I'll start by saying I'm James my name is James Alexander from Sabon Tasha my first gratitude to God Almighty for providing a day like this and second to mallam Garba for providing opportunity for we to come here and learn something. Because due to my experience, I know that if I'm to go out there and learn work, I know how much I have to spend. Or I come down here, I'm learning work, learn tiny work. Right now, I can fix ties on my own. And I didn't pay any amount, I'm learning the work. So I want to say thank you to my driver for coming up with something like this. And I pray that my God increase his blessings. And I want to say to those out there watching me right now that handwork is the best, no matter your degree. But there might come a time when, even with your degree, you won't have a job, but with your handwork, it's something that can go with you anywhere you go to. You have your handwork with you. So I'm going to put out there to come and learn something. Welcome to my brothers and sisters and Winifred John from ASMC Patas. I'm here for mallam Garba Foundation. I'm here to learn how to do fashion design. Before, I don't know how to match the sewing machine, but now I'm trying. I can even cut and sew it together. Before, I don't know how to do stitches, but now I can do stitches, and now I can even cut breast cut and do it and join it together. And mallam Garba is giving us food to eat. He's helping us so that one day we'll go out and teach our brothers and sisters that they're at home, that they don't have anything to do. Sana'a nada ina wankin mota. Kawai aka ɗauko ni na zo nan aka canza min sana'a yanzu na san da zai ɗinka kaya kuma dama ɗinki sana'a dole dole kuma a zo a kawo min in yi aiki zan caji mutum yadda nake so da ina wanki ana ba naira 50 naira 30 so amma yanzu na zo nan wurin abinci da safe da rana da daddare ana ba kullum ana ba 500 kuɗin mota na koma gida yau kwanan mu 16 ke sashi mun yanka riga kuma na hada ta jiya na gama na hada jiya na hada ta gaba daya jiya shekaran jiya aka yanka jiya kuma na hada ta Baba wani kaya yi miki kyau Allah kuwa nawa kike siya Ah mallam Garba Foundation shi ya ba mu kyautar shi muka yayyanka aka nuna mana yadda za mu yanka
an bani wani zan iya yankawa kuma an hada shi. Wani ke nawa yanzu? Kwanan mu 16 kenan. Amma kike da wannan? Amma na iya wannan. Wato idan ki sa'a zan yi bayani. Malam jama'a kai mana da dai mana bayani. Wani ke nawa? Wannan dai rigana ne nake hada kuma na gode wa Allah da ya sa a kwana 16. Gashi zan iya yanka yini ɗin ɗinka kaya yanzu aka kama rigan da nake ɗinkawa yanzu aka rigana ne nake ɗinkawa ga rigan nan yanzu aka na kusan ƙarasa kuma insha Allah aka ban na wani ma haka zan iya sawa ma haka ga yayi kwana 16 wannan na iya koya muku duk wayannan design dukkan wannan abun ne nayi wannan na yanka na dinka yau din nan na goge da aka kawo ta na saka lafiya na da aka kawo ma wannan a shagonka nawa zaka tare gaskiya idan dai aka kawo kamar haka a dai rangome kam muna zan caji kamar irin 800 ko 1000 insha Allah. Mubarak, I am a graduate of Physics Electronics from the Federal University of Technology, Mina. I have rounded up my National Youth Service about 2 years ago and I've not been able to secure a job. Then I got this golden opportunity to come and learn a trade in Malam Garba Foundation. Malam Garba Foundation is like an NGO that gives unemployed youths an opportunity to come and learn a skill. So I am currently enrolled under installation of air condition. I have been here for about 2 weeks now and under the instruction of our instructor Mr. Ayo, we have been learning so much about installation of air conditions, the working principles of air conditions and the maintenance and repair of air conditions. So far in my 2 week stay, I have learned so much. I've learned that there's an indoor strand that we unemployed graduates are getting first-hand skill acquisition so that we can be self-reliant. I have so far benefited tremendously from this training. Malam Garba Foundation also offers us some incentives because we are being fed. We are being fed aside from the fact that we are being enrolled for free, because it was absolutely free. I paid no dime to enroll for this program. And I get lunch and I also get transport when I'm going from my Oga. I want to give kudos to Malam Garba Foundation and for all the instructors, especially my own instructor, who has been so wonderful in teaching us all that we need to learn about installation of air condition, maintenance, and the working principles. Malam Garba Foundation also has other different departments. This is the department that I enrolled. It has many other departments. You can see those in electrical works, those under carpentry, installation of satellite, leather work, and so many others. I want to sincerely appreciate Malam Garba for giving us this golden opportunity, and want to say a big thank you. Upon completion of this training, I also intend to become a certified AC technician, where I can stand on my 2 feet and provide for myself, become a professional, and hopefully someday I will be so good in the trade that I will be called upon any time to come and render my own assistance in form of training other people, because the importance of knowledge is to put it into practice and possibly transfer the knowledge to the younger generation or to those who may need the knowledge. Hello, someone introducing Kaina. Sinana Khalid Madhukuma. Nazo daga Kano State. Abin da ya sa na ce bari zo nan don koyi wannan aikin hannu. Ko wani abokina wanda muna tare da shi. Mun nema aikin gwamnati. My name is Muhammad Awan. To start, I should introduce myself first before you are here. I'm a beneficiary of this work we are doing here. All of us are
We are all sitting down at home without noting me. We are just sitting down. Our little ones don't even give us the respect we deserve. Then we heard about this foundation that the man is trying to empower the youth. Any handwork you want, he can give you the handwork. He will teach you there and give you some equipment of the handwork you should start. The name of the foundation is Man Endeavor Foundation. And we are all here mainly as to have. It's not just bagging alone in the foundation. There is carpentry, welder, any kind of handwork you want. Even women that are at home without work, and they have to do some things by themselves. They don't have to care their husband or anything to give to them. All of them are there learning the handwork, how to make bags, just like work that they don't have to go out to find money. They are at home, but they can still make their money at home. And they are all here learning this work. As you can see, this is the foundation of our Oga, as you can see that Oga, he wants to teach us how to do this work. And he's a good man, he teaches you the way that even though you are not here, you think anywhere you go, you can do this work by yourself. No one has to tell you any mistake. If you make a mistake, we are as we are here as we are not here. If you make any mistake, you don't tell you how to do this mistake. And as we are working here, three times a day, morning, afternoon, and evening, before evening. And even though you don't have accommodation here, you can stay here, you have a good place to sleep. At least you should manage, because it's not yours, you should manage everybody here. Nobody just make money once. You have to try before you can make anything in this world. There is an accommodation, a good place to sleep. You see, they feed us well, they give us everything we need, and I don't really know what to say. I'm just over happy about what this man has done to youth like us. I'm calling to youth outside at home. Gaskiya abubuwan sun burge ni har muka dan dana wani abinci da mutane da suke koya mata suke koyar daliban su a ciki yiwa ana ce mishi donut kuma gaskiya yayi daki sosai wannan donut din to alhamdulillah gaskiya ci gaba ne sosai mu ma a computer ba mun ma a baya ba muna taka rawar gani sosai so muke mu zanto a duniyar computer kuma mun yi fice to amma gaskiya alhamdulillah mallam Garba ya dauko hanya dan malaman mu ga sunan sun jajirce kan koya mana za mu iya shiga wuraren da ba mu shiga da dazuma ana koya mana ma yadda zamu zo mu iya programming din wasu abubuwan mu zo mu zama expert mu faɗa tunanin mu akan computer kai gaskiya mallam Garba bashi da labi ubangiji Allah saka mishi da alkhairi abinda zan iya cewa kenan yo ai kwana uku da suka wuce in kana magana abinci ne ai purpose su muke ji ai an ba zan magana shi sabarin mi yadda ake kawo mana jamiya da bredi ai kowa san ba abinci bane wanda zaka ci sai abinci ne wanda zai gina ma jiki ba ma ana magana wai kaji magani kai magani yunwa bane a jikinka zai ginu kuma ya kyau in ka ci bredi me bredi flour ce me amfani me flour alkama kowa san amfani alkama a jiki kuma ga miyan nan za a hada da tumatir tattasai tarugu a debo manja a zuba ga gishiri da magi an hada diet zai gina ma jiki ba tare da kosisin kuma ka ba in Allah ya ci da kai ma haballin kihi zaka samu a jiki kullum kuje samu abinci kulliyom ba kama hannun yaro ai ina ga baka kana magana kullum ma kaga shakku kenan ai kulli yaminci mun sha za a ciyar da mu abinci za a ba mu ruwa ba kosisin ka kuma sannan mallam Garba zai shigo aji saboda bai girman kai ya ganshe ku gaskiya wannan mutum bai da nabi kuna bai mu mutum kana mutum mu irin wannan ba ga ai duka ina kana gani sisin ko na ina ga ma sisin ko ba kana wani nona biya lokacin ma da za a kawo ni nan train din nan fa mota aka dauko aka sawo ni aka biya min kudin mota saboda ana so ka to in ba zan rika tun ba ko baba na sai haka nan baba na da ya haife ni abin da zai min kenan iyaka ya haife ni ne kuma ina mun sana'a injinin irra to wannan ban dauke shi uwa mota me ne bai dauke shi a rayuwa ai dole ko mutuwa yayi ya sa mun sana'a kuma in zan koya masa al'umma 2000+ wannan sana'a yana da ladan a ciki ya mutu amma ana kame wannan ladan dan haka mallam Garba kamar da naga ma bai da nabi umma a koyo zai biyo bayan shi to zamu ce bayan shi yazo amma mallam Garba ne na farko yawa wannan shine bayan da zan yi ma foundation what I can say it's a nice so I thank God for coming here I'm receiving lectures apart from that feeding where do you get this if not for mallam
Garba Foundation. I pray that Almighty God continue to bless him wherever he is bringing out this money to assist the less privileged in the society. May God continue to bless him. And apart from that, I meant to understand among when we are gisting with my other colleagues, I was told some came from Yobe, Borno, Adamawa, just to acquire this knowledge of computer. May God reward him in anything. Amen. Apart from that, again, providing food for us to eat. I have never seen this type of thing. This is my first here in my life. May God continue to bless him. I'll keep saying, may God bless him in anything I do. I always remember him in my prayer. May God always continue to bless him. That is what I have to say. Did you pay for the registration of the training? At all, I paid nothing. And in fact, the day we are coming here, a bus brought what? I will talk in English. I came from Borno State, my country, to acquire knowledge of computer. Since when I came, I was to register myself, but I was learned that this registration is done free and fair. So everybody that comes here registers free, and a bus will transport them from where they are living to the Malangarba Foundation at the center where we are staying in now. So when I came, I have no knowledge of computer. I have been seeing computer, but I don't know what is computer. So when I come to Malangarba Foundation now, I know what is computer. I handle it, I do everything, and I as well wanted this thing to be, I want to put heart in learning it, so that if I learn it, I will go to my place. Styling. Akwai wani zama, akwai wanda in aka sa rola za a yi styling da shi, akwai bikin kom, muna da kuma babban kom, duk muna amfani da shi wajen dressing din kai. To wannan shampoo din kuma, shi kamar mace ta zo kamar washing and setting haka. To da wannan shampoo din za mu yi mata amfani. Shi za mu wanke mata kai da shi, bayan mun wanke shi ma mun ɗauke za mu kawo shi ma conditioner din nan. Saboda shi wannan amfanin shi yana sa laushin gashi. To muka sa conditioner din za mu ɗaure shi, muka ɗaure shi. Shi ma za mu zo mu ɗauka styling, in ba ta sa a sa mata rollers za mu ɗauka